ko fata angon fadu ma ti dinda fawa sayyidina ali ne ko fata angon fadu ma ti dinda fawa eh na kira da fare allah azam ban sarin da kawun za ta yi duguma kamale karshen wadi sa alai sahadiki asamadi da wadi yanka masu karan madadi shaga tijjani sanno jirgin masana wadu bala awliya kuya sayyidina shaga jeli jinin tahara hatina a gaban shehu kaulahi na harsina na annabi hasbi baban murtala da kuma shaka arabi kare da kabarni in guje masarabi ya allah ka tsare yi min kashafi lare mun dukan hijabai kusufi daga sikin ka tsare yi min lafi in ka yarda baitikan sai su tafi wani haske nake shirin zana shiga wanda cikin sa ilimi ya zuga na girma batulu bata taka ba wana matsayi ilahu bai yi mata ba wana zati ilahu ya ba ita ba komai na gare ta ko ba haka ba sayyidina ali ne ko fata angon fadu ma ti dinda fa maganar gaskiya ai ta mutane ta wuce duka matsayi ko wanne gabun nan martabar ka muto ne ga ta azara bakinin annabi ne a cikin santa annabin ya zurfafa shi dai ne ya san abin da ya haifa ita allah ya baiwa bargo na rufa komai na tarabbana ya sharafa hango matsayin ta ka tantance ka gane aliyu karshen zance ita ka ba shi to ashe ya yi fice kamai imam alirda komai lamunin ku ne na yarda dola di ka rabbana ya sharada addinin mu sai da kai ya yahuda alifilo safa burutesa ne kuma shi laksara na din allah ne wani ilimi aliyu bai da sa'adi wallahi tafawa aliyu alkhairi ne ya
مولانا يا دفئنا يا جلبينا يا سرينا يا موتينا يا هنجينا يا تفياتا يا طيواتا يا فتلاتا فتل ركوة حسن كوة صانون كوة كيور كوة تفير كوة قزرون كوة قزرون كوة جارون كوة ريبر كوة نجون كوة جاجون كوة جاجون كوة سيرون كوة كوما يا جدن علي كتو مريك علي jinjina asara gunsa duga hadarar ilahu babu irinsa in maganar isa ke shi yansa ko yaushe rasuluna takinsa da iya ishe ne na rufa baki da zance wa hadimi ga ma'aiki wanda ya bai wa daha ruhi da jiki an gon fadu ma iya ga ma'aiki barzo ne idan ka kalla zubansa wanda zahirin sa baya wasa shi da wani sa ba su yin sa yin sa shi ta kofin sa ne kawai maganar sa ne ko fata an gon fadu ma ci din da fa waye jarumi idan har ga ka sayyidina aliyu na gaida ka ba wani mai gudu idan ka soka baje shirka aliyu kawai da gumaka sayyidina aliyu waya kake ne na ja na fadar ka kai ci duka ne samun mai tarar ka jan aiki ne asadullahi jarumin Allah ne ni babban abin da ke burge ni soyayyar aliyu ta kama ni dama sanya yunkuro ya kashe ni ya yi mini sutura ya zo ya raka ni nan zan dakata cikin wagego wadda na yi wa ali na samu rabo yadda na tsara baitika rabbi zubo wata baiwar ka bani sirri na yabo Power.